Donc la transition est censée prendre fin le 26 mars 2024. Mais elle a été reportée sine die, unilatéralement, sans débat au sein du gouvernement. Waɗannan kalamai da ke cacakar gwamnatin mulkin soja da yake yi firaminista su ne suka yi sanadin sauke Shogal Kokala Maiga daga wannan rana ta 20 ga watan Nuwamban nan da muke ciki, bayan kwashe sama da shekaru 3 akan mukamin, inda fadar mulkin Bamako ta nuna fusatar ta kuma mai da martani ta hanyar sanar da sauke jami'in daga mukaminsa. Le président de la transition, chef de l'État, vu la loi numéro 22001 du 25 février 2022 portant révision de la charte de la transition, décrète. Article 1er. Il est mis fin aux fonctions du Premier ministre et des membres du gouvernement. Alfussaini Jawara kenan sakatare janar na fadar shugaban kasar Mali kai tsaye ta kafar talabijin ɗin kasar ta ORTM lokacin da yake karanto takardar tsige firaministan kasar da sauran ministocin kasar. Kanal Asima Goita, jagoran gwamnatin ta sojoji, shine ya rattaba hannu kan wannan takarda da aka karanta. Wannan dai ya biyo bayan furicin firaministan ne Shogal Kokala Maiga a bainar jama'a na cewa ana ɗaukan waɗansu muhimman matakai ba tare da shawartarsa ba, inda ya korafin cewa sai a kafafen yaɗa labarai ya samu labarin ɗage ranar gudanar da zaɓukan ƙasar da ya kamata a yi su a ranar 26 ga watan Maris ɗin wannan shekara. Alhali a cewarsa a baya shi ne ya saka hannu kan ƙudurin dokar gudanar da zaɓukan a wannan rana, don haka ya zargi sojojin da ƙin son mai da mulki ga farar hula. Daman da ya kalaman nasa tuni suka janyo kace na ce da zazzafan muhawara a tsakanin 'yan kasar da ma wasu 'yan kasashen ƙetare, inda ta kai har ga wasu ƙungiyoyin farar hula da ke goyon bayan sojojin suka yi kira ga shugaba Assimi Goita da ya gaggauta cire shi daga mukaminsa, yayin da wasu kuwa suka ba shi sa'o'i 72 da ya gaggauta yin murabus. An naɗa Shogal Kokala Maiga a matsayin firaministan Mali ne tun a ranar 7 ga watan Yuni na shekarar 2021. Bayan shugaban ƙasar mai ci yanzu ya kifar da gwamnatin mulkin soja da ta yi wa gwamnatin farar hula ta Ibrahim Boubacar Keita juyin mulki. DCL Hausa, Yakubu Umar Mai Gizawa. DCL Hausa.